babu yanda za ka yi ka bi tarbiyyar musulunci kuma ka zama ba ƙauye wallahi. Duk abin da za ka yi za ka ga shi ne daidai, saboda musulunci wani abin da ake ce kamar irin ka ji an ce holistic ɗin nan ya ƙunshi komai da komai. Lokacin da musulunci yake maka umarni, duk abin da musulunci ya ce ka yi, to musulunci sai da ya duba yin da za ka yi ba zai cutar da kowa ba, ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da waninka ba, kai har dabbobi ma ba zai cutar ba. Shi yasa musulunci zai ce kai, kuma duk abin da musulunci ya ce ka bari, ka kwantar da hankalinka, barin nan shine alkhairi ga kanka da kuma kowa da kowa. Shi yasa duk zaka ga musulunci yana bi, bai bar duk halin da muke yanzu. Tafiya kai kuma aka ce in ka gama hidimar ka kai sauri ka dawo gida, ma'ana musulunci ya zo ya lura da kai ma akwai buƙatar ka, kana buƙatar natsuwa, kana buƙatar nishaɗi, abinda ba za ka same shi ba sai a gida. Kuma banda kai ma akwai waɗanda ka bari a gida, ko ba komai suna ta juyayin ya kake, ya halin da kake, ya yanayi, ka dawo gida. Kuma ko ba komai can inda ka je ka gama abin da ka je, to me kuma kake basu? Me ka tsaya yi? Ka gama abin da kake.